Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labari na mai suna mawaki Bodi. Na san cewa iya wannan sunan kaɗai Bodi abin zai biya mutane dariya. To gaskiya da akwai dariya a ciki, akwai barkwanci a ciki, amma kuma da akwai dariska sosai a cikin wannan labari. Tsawon shekarun da suka wuce a wani ƙaramin gari mai suna Mountain Snow, wato tsaunin kankara. Gari ne wanda bai da girma sosai amma kuma yana da mutane da yawa ba laifi. Sai dai mutanen garin a kowane lokaci an fargabar su shine fararen kuraye ne suke zuwa garin, suke taya musu da hankali, su taɓa musu da wasu abubuwa nasu, abinci ne, jarirai ne. Haka ya sa mutanen garin manya-manya wanda suke a garin suka fara zama cewa me ya kamata su yi da wasu kawo wannan kura su ka ƙarshenta. Sai wani ce ya taɓa jin labarin cewa tsawon shekaru shi ma ji labari kakansa nake ga musu cewa kurayen wani kuran ba sa son kiɗa. Wani dalilin ne yasa fa mutanen garin fa suka fara tunanin cewa da ma su koyi kiɗa. Ina da kaɗa jita kenan. Haka yasa suka fara kaɗa jita, suka fara koyo. Wani cikin wani dare lokacin ana ruwan sama suna cikin bacci sai suka fara jin alamun cewa wai fararen kurayen sun yi wannan garin. Haka yasa suka miƙe da suka sa gwiwa ba da kida ma suna da ɗaki suka tara wannan kayan kiɗan nasu suka ɗebo su. Akwai wanda kare da ke ce musu barde suka hau kaɗa wannan jita. Kafin ka ce kwabo wannan fararen kurayen nan su wasu suka ringa mutuwa, wasu suka ringa ihu, wasu suka gudu. Haka yasa suka yi murna sosai tare da haɗa casu da dare. Aka shagali sosai. Tun daga wani rana fararen kurayen ba su ƙara zuwa musu tsawon shekara 2 kenan. Wannan ne yasa shugaba birni ce to a tattara kayan kiɗan gaba ɗaya a sassa wani ɗaki ya rufe su. Shugaba birni yana da wani ɗa da ake kiransa da Bodi. Bodi shi da ya kasance mai jin kiɗe-kiɗe ne sannan kuma mai son raye-raye ne. So amma ya kasa cimma mafarkinsa. Wata rana sai ya tashi ya je zai buɗe wannan ɗakin da ke ya samu labarin cewa akwai kayan kiɗa a cikin ɗakin nan. Ya je zai buɗe shi domin ya ɗauko ya fara kaɗawa. Sai ya haɗa kakansa wani lokacin. Sai kakansa ya ce me ya kai wannan kayan kiɗa? Kamar da shi kada ka saki ka buɗe wurin nan. Kada ka sake ka buɗe wurin nan ka ɗauko wani mana abin da ba shi ne ba. Bodi ne bai so ba, sai rufe sai ya tafiyarsa. Haka sai baro cikin gari sai shiga jeji na waƙe-waƙensa. Can sai ji wani ƙara a sama, alamu wato jirgi zai wuce. Da jirgin ya wuce shu sai wani abu daga cikin jirgin ya faɗo. Ba wani abu ne ba, rediyo ta faɗo. Shi da bai sai rediyo ba ce, kawai sai dai idan na garin dana kawai sai ya kone wani guri. Kawai sai ji ana magana ana shirya wani mawaƙi a cikin gari mai suna Angis. Angis na ba labarin ta da ɗaukaka, ta da iyayensa suka hanga hana shi zama mawaƙi a ƙarshe ga shi zama to shi ne abin alfahari ba ma ga iyayensa ba na garin gaba ɗaya. Wannan abin ya Bodi daɗi sosai. Sannan Angis ya ba da shawarar cewa idan har kana so ka zama mawaƙi dole sai ka kan gafuwanka. Sannan kuma ka ce kullunka da duk abin da mutane su gaya maka. Haka ya sa Bodi ya ji ƙarfin gwiwa tare da shi. Yau su gina ki da wuya? Sai ya zo gun mahaifinsa sai ya ja masa cewa Baba, na zo maka da wani labari mai daɗi, labari mai kyau. Na riga da na yanke hukuncin zama mawaƙi. Me kace? Kada da bunka masa ko shi kenan kawai da na ya zama barau. Baba ka haƙuri, da kuma wani sunansa Angis ya gaya min cewa zan yi zama abin da kisan zama. Sannan kuma ce nema abin kiɗa na. Maganganunsa su ne amsa da na nema arewa ta baba. Baba ka fahimce ni. Dole in ƙara rufa abin nan. Tabbas zai ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan abin. Baba da ce za ka ji abin da nake ji, amma bari kaɗa ma. Bodi ka daga haka, shin baka ji bane ka daga ta mana. Na ce ya isa haka baka ji bane ne, bani wannan abin mana. Bodi, na ce ka bani mana, bani mana. Bodi ba za ka taɓa zama mawaƙi ba, kawai za ka zama mai bada tsaro ne. Duk lokacin da ka dace cikin aikinka tabbas sai ka sani. Sannan kuma sai ka miƙo wannan kayakin ba za mu ce kowa ba, shin ka amince? hakan ya ci uban tuwa ƙwariya nan sai ɓaci sosai. Cewa karfa wani yaron fa zama mawaƙi, idan har yi zama mawaƙi haka na fince nan zubu da ake ce ɗaukan kiɗanta. A ƙarshen me zai faru, kar sanadiyar wannan abin a ce wannan fararen kurayen sun dawo ko wasu su dawo. Lokacin da suka dawo ko babu kayan kiɗan.
wannan fadalin ne ya sa fa uban ya miƙe tsaye. Wata rana sai kira Bodi da safe. Bodi! Nan baba. Gani. Kawai sai miƙa masa wata takarda. Bodi! Mene wannan? Baba ya ce, Ka bude ka duba. buɗa da Bodi zai kawai sai ga hoton mota. Sai uban ya ce masa, Ka tafi zuwa birni sannan ko kar ka ce za ka dawo a wannan lokacin. Idan har ka dawo, babitinka da zama waƙi ba zai taɓa zama ba. Bodi bai ja magana ba. Yace to shikenan baba zan tafi. Bodi dai bai so ba, haka yi ban kwana abokansa. Yana ji ina gane ta birni. Zuwa sa birni ke da wuya, sai tana ce to ai a nan birni fa akwai mawaƙi ne sunansa Angis, ya kamata ya neme shi. Tabbas Bodi ya sha wahala wajen neman wannan mawaƙi na shi. Ne karshe da ya haɗu da shi. Shi mawaƙi kuma ya dinga wasan kura da shi. Jida wannan lokacin mawaƙi Angis an bashi wata waƙa da zai yi. Kuma ya kasa rubuta waƙar saboda idea ta ƙi zuwa masa. Haka sai kira Bodi yake so ya amfani da tunaninsa. Yake cewa ya bashi labarin rayuwarsa. Akwai da Bodi fara bashi labarin rayuwarsa. Tsaunin kankara daga nan fa sai kawai mawaƙi Angis ce da Bodi. Cikin kawai ka rubuta waƙa. Da Bodi fara rubuta waƙar sai ce zo ya rera ta. Da fara rubuta rera waƙar da mawaƙi Angis ya ji sai ce da Bodi ka yi amma ita tafiyarsa kawai ba matsala zai neme shi. Kawai sai amfani da wani waƙar. Idan da waƙar da yake so sannan kuma ita ta ga duniya. Sannan kuma sai ke magana a gidan wata rana Bodi ya ji shirin kofi sai ya ji a gidan ana magana cewa mawaƙi an gisi na cewa na waƙa shi kaɗai ya rera ta ina jin wata rana a cikin ɗakin waƙa kawai sai ji wani tanin ya ga masa na wannan waƙar kawai sai ya ɗauki littafi da biro kawai sai ya rubuta abin ya bata ran Bodi sosai cin amana ƙarara amma haka sai dai na zuciyarsa musamman lokacin da ya tuna cewa ne burinsa amma shi aka yi daɗi cewa tunaninsa ne aka amfani da shi duk da ba ambaci sunansa ba haka sai ji kamar idan gida amma sai fasa saboda maganar da matarsa ya gaya masa Ka tafi zuwa birni sannan ko kar ka ce za ka dawo a wannan lokacin. Idan har ka dawo, babitinka da zama waƙi ba zai taɓa zama ba. ana nan kawai sai kwatsam sai ji labarin gidan rediyo cewa ga farayen kurayen sun kai tsaunin kankara suna can suna azabta da su an kasa dakatar da su wani dalilin ne ya sa fa Bodi ita shi tsaye tare da neman kayan kiɗa ya tuna san cewa farayen kurayen nan ba sa son wannan kiɗan bai ne koma ba saboda ba su kare umarnin mahaifinsa amma haka domin cikin ƙarfinsa ya koma suke da wuya lokacin da ya tarar da iyayensa a kwance cikin irin wani yanayi baban sai kalce ce Bodi, kai da ka dawo, ita iba ba. Amma na da abin mamaki, kuma zai maganin wannan korayen. ɗaya daga cikin wannan kurayen ce Bodi ce Zan bar ku gidan tare da ku. Da wannan kiɗan nawa, mu fitar da wuta. daga nan ko Bodi fara kaɗa wannan kiɗa mun ka ce kobo wannan kiɗa ya fara fitar da wuta wannan wuta ta fara dagargaza wannan kurayen a ƙarshe kore su wasu daga cikin suka zama shekaku sannan ya kwance mahaifinsa da sauran mutane mahaifinsa bai san lokacin da ya rinna Bodi ba Ɗana ina son ka. Kai ya ƙwari bisa abin da ya faru. Ba na haka na cin zarafin ka ba. Bodi kuma abin da ke sake ce baba Kwarna baba, na gode baba. Ai ka tamarki ni kuma na haɗa mawaƙin da nake son haɗa shi. Kuma sannan na yi waƙa. Duk da waƙa dai ba barci suna ba amma waƙa ta zaka duk duniya. su kuma an gisa cikin wani hali so da waƙar da ya faru ta ba ta cika gaba ɗaya ba an ce kuma sai waƙar dole sai ta cika gaba ɗayanta ina ta neman Bodi haka yasa duk inda je yake masa sai samu labarin cewa ya ta wannan ƙauye shi ma ya ta wannan wani fa shine sanadiyar ɗaukakar Bodi isa ma mawaƙi cikakken mawaƙi kuma gwarzon shekara mawaƙin da ba taɓa yin sa ba ko ina ana sauraron sa tabbas abin da zo raina shine cewa ba za ka taɓa zama gwani ba har sai da ka sadaukar da lokacinka gobe ka kuma kai haƙuri dole ka karɓar da rayuwa ko da ko an ci amanarka a haka ne wata rana za ka zama abin da kake so ka zama za a maka wayo za a amfani da tunaninka lokacinka wajen gina rayuwa amma ka yi haƙuri wata rana mafarkinka zai zama gaske tabbas sai ka kasance wanda ake alfahari da shi da duk duniya ina fatan kun samu darasi da wannan labari da na baku mun gode sosai